Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Uwa, bidiyon mu na yau zai mana bayani ne akan wani WhatsApp mai muhimmanci, WhatsApp wanda akwai full Quran a ciki, sannan kuma akwai hadisai, kuma za ka yi chatting kyauta ba tare da kana da data ba. Don haka mu shiga cikin bidiyon. Uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine WhatsApp ɗin. Idan ka buɗe shi sai ka taɓa wannan agree and continue kamar yadda ka saba buɗe WhatsApp. Sai ka sa number wayanka, tura maka message na cewa verification number, sai ka dan jira haka. To gashi ni sun tura verification number, sai in taɓa continue nan. Bayan na taɓa continue sai in taɓa allow. Bayan ka taɓa allow sai ka taɓa wannan skip nan. Bayan ka taɓa skip haka sai ka sa sunanka a nan, sunan da kake so ka yi amfani da shi a WhatsApp ɗin kenan. Misali, sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next haka zai sace naka ya buɗe maka fuskar WhatsApp ɗin. To kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskar WhatsApp namu. Idan ya buɗe maka, idan kana so ka yi karatun Qur'ani, shine za ka taɓa wannan ɗigo-ɗigo guda uku. Bayan ka taɓa ɗigo-ɗigo uku nan, zai buɗe maka waje kamar haka, sai ka taɓa wannan na biyun. Wannan idan ka taɓa wannan na biyun zai buɗe ma waje haka shi ma haka kenan. Sai ka taɓa Holy Quran and Islamic Edition nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka buɗe shi haka gashi nan, sai ka taɓa wannan Holy Quran and wannan ɗin za ka sake taɓa. Idan ka buɗe shi haka, idan Qur'ani kake zo karanta, shine za ka taɓa wannan na farkon the Holy Quran. Idan ka taɓa the Holy Quran gashi nan, sai ka taɓa na biyu na tsakiyar nan kenan, read as sura. To gashi nan kamar yadda kuke gani, na taɓa read as sura ya buɗe mun. Gashi wannan surorin da suke cikin Qur'ani ne gaba ɗaya, daga Bakara zuwa Nasi. Kamar yadda kuke gani, wannan suratul Fatiha ne kamar yadda kuke gani gashi nan. Haka idan kana so ka karanta wani sura ma, za ka zaɓi duk suran da kake so. Haka gashi nan wannan suratul Baqara, za ka zaɓi duk suran da kake so ka karanta a cikin WhatsApp ɗin ba tare da ka yi amfani da data ba. Yadda kuke gani gashi nan, wannan suratul Nasi ne gashi nan. To haka idan kana so ka karanta hadisi ko kuma wani littafi daban, za ka zo baya haka ka fita nan ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan na biyun kenan. Idan ka taɓa wannan na biyun, shi ma zai buɗe maka waje kamar haka. Idan ya buɗe maka waje kamar haka ga su nan, idan ka taɓa na saman nan ya buɗe maka, wayannan su ne hadisan baki ɗaya. Uwa, abu na biyu kuma shine yadda za ka chatting WhatsApp kyauta ba tare da kayan amfani da data ba, amma shi ɗin sai mai amfani da layin MTN shine zai samu damar yin ta. Idan kana amfani da MTN, shine za ka taɓa wannan ɗigo-ɗigo guda uku. Idan ka taɓa shi ma, za ka sake shiga na biyun nan. Idan ka shiga wannan na biyun, za ka zo ka shiga wannan VPN ɗin nan. Idan ka shiga wannan mai VPN ɗin kamar haka, idan ya buɗe ma a kashe, za ka gani wannan, sai ka kunna shi. To bayan ka kunna shi haka, za ka ga wani alaman ɗan mukulli ya fito a saman nan. Bayan wani ɗan mukulli ya fito, sai ka ja wajen nan kamar za ka buɗe datan ka. Za ka ga nan gurin, idan ka taɓa wannan gurin, shi ma zai buɗe ma haka. Sai ka taɓa setting ɗin nan. Idan ka taɓa wannan setting ɗin, zai nuna maka, sai ka sake taɓa wannan alamar setting ɗin nan. Idan ka taɓa wannan alamar setting, sai ka taɓa wannan. Nawa a buɗe ne, idan ka zo naka kashe, za ka gani, sai ka kunna shi. Kamar yadda kuke gani, idan na kunna shi, za ku ga wannan abin yana fitowa. Idan kuma na kashe, abin ya ɗauke. Kun ga wannan abu mai kamar mukullin, idan na kunna yana fitowa, idan na kashe kuma yana komawa. To za ka bar shi a kunne. Uwa, duka nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon mu na yau. Dan Allah, idan yau ne farkon ziyartar ka channel nawa, ka danna mun alamar subscribe. Sannan idan bidiyo na ya burge ka, ka danna mun like.